الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن دعا بدعوته واقتفى أثره وسار على منواله إلى يوم الدين. وبعد فإن مما سبق بيانه يتبين أنه لا ينبغي لجماعة نصر الإسلام أن تستعين بمن تريد أن تستعين به من الكفار في عملية ترميم وصيانة الجامع المركزي في أبوجا، لأن في هذا ذلا للمسلمين مع أنهم أرفع من أن يكونوا كذلك، وذلك لما يأتي. أولا أن المسلمين يستطيعون بناء المسجد بطرق شتى. أولا الحكومات في الولايات ذات الأغلبية الإسلامية فلها أن تجمع ما لديها من التبرعات وأن تتعاون فيما بينها لبناء ما أرادوا أن يبنوه من المسجد أو غيره. أولا الإمارات الإسلامية، هذا ثانيا الإمارات الإسلامية. ثالثا الأثرياء من المسلمين. رابعا المشاركة الجماعية لجميع أفراد المسلمين حتى لو تبرع كل منا بما يعادل 10 ليرات أو أقل من ذلك. ثانيا قال الله تعالى: ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. قال محمد جمال الدين القاسمي: ما كان للمشركين أي ما صح لهم وما استقام أن يعمروا مساجد الله أي التي بنيت على اسمه تعالى وحده لا شريك له. ما كان لهم أن يعمروا شيئا منها، وهو جمع مضاف في سياق النفي، ويدخل فيه المسجد الحرام دخولا أوليا، إذ نفي الجمع يدل على النفي عن كل فرد. أن يعمروا مساجد الله، ما معنى أن يعمروا؟ قال صاحب البصائر: هو إما من العمارة التي هي حفظ البناء أو من العمرة التي هي الزيارة والتعاهد مرة بعد مرة حينا بعد حين، أو من قولهم عمرت بمكان كذا إذا أقمت به، شاهدين على أنفسهم بالكفر أي بقولهم وعملهم أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. تدل الآية دلالة واضحة على بطلان عملهم في حكم الله تعالى. قال ابن رجب الحنبلي من العلماء من قال إنه لا يمكن الكفار من قربان مسجد من المساجد ودخوله بالكلية. وقد اختلف العلماء في تمكين الكفار من عمارة المساجد بالبنيان والترميم ونحوه على قولين، أحدهما المنع من ذلك لدخوله بالعمارة المذكورة في الآية، وهذا قول كثير من المفسرين كالواحدي وأبي الفارق بن الجوزي وكلام القاضي أبي يعلى والكياء الهراسي وغيرهم من العلماء. والقول الثاني الجواب، وهو قول طائفة من أصحاب أحمد والبغوي من الشافعية. المهم أن عمارة المساجد عمارة حسية ومعنوية إنما هي من عمل المسلمين لا من عمل الكفار. والدليل الثالث أن قيام رئيس الدولة بالمشاركة في بناء المسجد المذكور ما هو إلا محاولة خداع المسلمين، يحاول بذلك تغطية إساءته للمسلمين ومؤامرته ضدهم مع القوى الكنسية في هذه البلاد لإطفاء نور الله تعالى، ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. ولقد رأيت قبل قليل من الزمن ما هو قريب من ذلك في الخطورة، وهو أن السفارة الإسرائيلية في نيجيريا زودت جماعة نصر الإسلام بكمية كبيرة من الكتب لتوزيعها على المسلمين. إنا لله وإنا إليه راجعون. ونحن لا ندري ما نوع هذه الكتب، ولكننا نثق بأنها إسرائيلية المصدر ويهودية الهوية، وليس هناك شك في أن اليهود أشد الناس عداوة لنا نحن المسلمين. لا تجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا، ولا تجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى، ذلك بأن منهم قديسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. اتقوا الله عباد الله،
wa'lamu annakum ilayhi tusharun wa sawfa yuhasibukum bi a'malikum in khayran fa khayrun wa in sharran fa sharrun. Ayyuha muslimin, ubangiji subhanahu wa ta'ala yayi umarni ya shelanta a cikin littafinsa mai girma wajen a gina masallatai, a azhar tashin ginin su, a assasa su. Ya faɗi hakan a cikin ayoyi daban-daban. Kaɗan daga ciki a cikin suratul nur Allah ce fi buyutin azna Allah an turfa, a cikin waɗansu gidaje da Allah ya izinin a ɗaukaka ginin su, a azhar tashin ginin su, domin gina su bayyana fili sha'ira ta min sha'airillahi ta'ala, wanda ake buƙatar bayyana da ita, alama ce ta samuwar addini da wanzuwarsa a gari. Idan an ji masallaci, idan an ji ana rera kiran sallah a cikin masallaci, wa yuzkara fi hasbuh, sannan a ambaci sunan Allah a ciki su masallatan, yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah, wadansu mazaje wanda hada-hadar kasuwanci da saye da sayarwa ba ta shagaltar da su daga ambaton Allah da tsayar da sallah da bayar da zakka. Irin waɗannan mazaje suna yin tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala a kowace safiya da kowane yammaci a cikin masallaci. yakhafuna yawman tataqallabu fihi al-qulub wal absar, suna jin tsoron wani yini wanda zukata suke jujjuyawa a cikin sa, dan ne suke rikicewa a cikin sa, shine yinin ranar tashin kiyama. Sukan yi wadannan ibadu ne na raya masallatai bayan sun gina su da dukiyarsu, dan ubangiji subhanahu wataala yayi musu sakamakon mafi kyawun abin da suka aikata, yayi musu dadi daga cikin falalarsa subhanahu wataala. Sannan ubangiji subhanahu wataala ke wa'idna ila ibrahim wa isma'il, mun yi umarni zuwa ga annabi ibrahim da ɗansa isma'il, muka ce da su an tahira baiti lit-ta'ifina wal akifina war ruk'i sujud, lallai ku tsarkake daki na inda Allah, abin da ke nufi dakin sa masallacin Ka'aba. Ku tsarkake daki na domin masu tawafi, domin masu itikafi, domin masu ruku'i da sujada. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya nuna muhimmancin ginin masallaci da falalarsa a cikin ɗumbin hadisai masu yawa. Kaɗan daga ciki daga Usman dan Affan Allah shi kare da a gare shi, manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce man bana masjidan yabtaji bihi wajha Allah bana Allah lahu mithluhu fil janna. Dukkan wanda ya gina masallaci shi da kansa ko ta hanyar hada kuɗi tsakanin shi da wani, ubangiji ta'ala zai gina masa kwatankwacin a cikin aljanna. Sannan manzon Allah ya bayyana cikin wani hadisin bana Allah lahu baytan fil janna, zai gina masa gida a cikin aljanna. Hadisi na biyu daga Jabir bin Abdullah yace manzon Allah ya ce man bana lillahi ta'ala masjidan walau ka mafhati qatatin aw asghar, dukkan wanda ya gina masallaci ko da gwargwadon fadin wurin da hasbiya take durkusawa don ke kwanci ta sauke kwanta, kaga wuri ne mai fadin da bai fi tafin hannu biyu ba, amma in mutum ya gina masallaci ko da gwargwadon wannan ne, matukar halinsa kenan, matukar abin da zai iya kenan, in ya gina daidai gwargwadon haka yayi don Allah, ba dan gasa da wani ba, wani yayi nema bari in yi, wani yayi gina ya gina masa yayi gida ya gina masallaci ma bari in gina, yayi ne dan neman ya san Allah a wurin da bukata ta kama lalle a samu masallaci, ko da gwargwadon hakan yayi shi au asghar ko bai kai haka ba, bana Allah lahu baytan fil janna, Allah zai gina masa gida a cikin aljanna. Hadisin sun na farko Bukhari da Muslim suka rawaito. Wannan hadisi na biyu al-Imam Ibn Majah, hadisi na sahihi. Hadisi na uku daga Abdullah bin Abbas Allah ta kare da gare shi, yace manzon Allah ya ce man bana lillahi masjidan walau kamar hafi qatatin li baytiha bana Allah lahu baytan fil janna. Wannan daidai yake da hadisin tazu na Jabir dan Abdullah. Hadisi na hudu hadisin Umar dan Khattab yace manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace man bana masjidan lillah, wanda ya gina masallaci don Allah, yuzkaru Allah fihi, ana tuna Allah a cikin masallacin ta hanyar sallar jami'i, ta hanyar sallar juma'a, ta hanyar karatun qur'ani, zikiri, wa'azi, fadakarwa, almuhim ana tuna Allah a cikin masallacin, bana Allah lahu mithluhu fil janna, Allah zai gina masa kwatan kusansa a cikin aljanna. Wato sai wannan ya nuna lalle ne ta gina masallacin a inda jama'a za ta taru da shi wajen tsayar da salloli guda biyar ne da darussa na ilimi, da karance-karance, da wa'azozi, da karantarwa ta addinin musulunci. Domin inda ginin ne kawai da sai mutum ya tafi dajin rugu ko balgore ya gina masallaci ya tafi sa, to amma kaga ai ba wanda zai raya shi da ibada,
ba wanda zai kira sallah balle sana yayi ta ciki shi kuwa tabbatar ladan sai in kai a inda za a raya shi a sai da mutum ya gina a cikin gidansa shi kadai da bisi sai ya yansa in yana nan ayi sallah in baya nan ba a yi sallah to ba irin waɗannan masallatan ake bukata ba masallatan unguwa da ka gina a gidanka gara ka yawo cikin Kano ka bi lungu da sako da unguwannin bayan gari dorayi karama dorayi babba daɗin saranci rijiyar lemo bazirawa limin keɓe mulkara kaga ina ne inda ga dandazon musulmai ba masallaci ta tare da su ko akwai shi amma yayi musu kaɗan ka ce wani gida ka rushe ka fada shi to sai ka samu lada ninkin ba ninki gwargwadon kyakkyawan niyyarka sama da ce ka gina shi a cikin gidan ka GRA in kana nan ayi sallah in ba ka nan masu gadi ba sa yin jami'i sai da kowa ya tashi daban ba irin wannan masallacin da ke bukata ba masallacin da jama'a za su raya da ibada shi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suke magana a kansa da haka da yayin uwa musulmi manzo sallallahu alaihi wa sallam ya bayyana mana abin da zamu iya fahimtar muhimmancin gidan masallaci da ladan da ke ciki dan haka ma ya zanto da annabi ya hijira a Madina kafin ya komai farkon abin da ya fara yi shine gina masallacin sa shi da kansa ya shiga cikin aikin gina masallacin sannan ya zaburar da sahabbai wajen aikin gina masallacin Abu Sa'id al-Khudri yace mun zo aikin gina masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sahabbai kowa na daukan bulo daidai amma sai da Ammar bin Yasir shi kadai da bulo biyu a kansa sai manzon Allah yake furkade masa kasa da kansu koran da kuke jikin sa yake kade masa yana cewa wai Ammar taqtuluhu al-fi'atul baghiya yaduhu ila al-janna wa yad'unahu ila an-nar kai san Ammar ibn Yasir yan tawaye ne za su kashe shi azzalimai ne za su kashe shi bisa ga zalunci yana kokarin kiran su zuwa ga aljanna su kuma suna kokarin kiran su zuwa ga wuta almuhim manzon Allah ya yi musharaka da kansa ya shiga da kansa ya zabura akan muhimmancin gidan masallaci kamar yadda wannan riwaya ta nuna cikin sahih bukhari ga hadisin Jundub radiyallahu Samra ibn Jundub radiyallahu anhu yake manzon Allah ya umarce mu an nakasar masajid fi diyarina mu gina masallatai fi diyarina baya nufin a cikin gidajenmu a'a a tsakiyar gidajenmu ba wai ni a gidana ba kai a gidanka wancan a gidan shi a'a ga gidanka ga gidana ga gidan wancan masallaci a tsakiyar mu dan ni in fito kai su fito mu haɗu a wajen ba wai ana nufin kowa ya gina a gidansa shi kadai ba dan da haka za a yi da babu masallaci a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da za a je a raya da jami'i ko da masallacin sa ne da Abubakar sai ya masallaci a gidansa Umar da Usman da Ali da Abu Sa'id al-Khudri da shi kansa san rabbil jundub kullu wahid ibn masjidan fi baytihi wa khalas yusalli ma ahlihi la yahtaju ila al-khurj da kowa sai masallaci a gidansa baya bukatar fita to amma fi diyarna abinda ake nufi cikin unguwannin mu ya umarce mu samar da masallaci a unguwannin mu a ƙauyukanmu a karkaranmu a biranenmu gwargwadon yadda za su ansa bukatanmu wannan shine abin da za a fahimta cikin hadisi wa amarna an nunzifa ya umarce mu tsaftace masallatai din kamar yadda kurmu sai rawaito da Imam Ahmad kuma hadisi ne sahihi hadisin ummu na Aisha take manzo Allah ya umarce mu da gina masallatai a unguwannin mu a tsaftace masallatan sannan a sa musu kayan kanshi a rinka sa turaren wuta ai kuna sane da Abu Nu'aym al-Mujmir wanda ya samu wannan kambe na al-Mujmir saboda kokarin sa na kai turaren wuta cikin masallaci saboda haka dai in ma baka gina masallaci ba ka taimaka wajen tsaftace shi da share shi da gyare shi da yanan gizo a cikin sa sannan kuma da sanya turare a ciki ka kawo turaren wuta ka sa duk abu ne da ummu na Aisha ta ce manzo Allah ya yi umarni da ayi hadisi ne Imam Abu Dawud ya rawaito da wannan sa sannan ya tabbata a hadisin Abu Hurairah yace wata mace bakar fata ce ma ta kasance tana tsaftace masallaci sai manzo Allah ya ga shiru bai ganta ba kwana biyu sai ce ina take sai aka ce ai ta mutu sai ya ce sahabbai halla azantu muni ina ma kun sanar da ni lokacin da ta mutu ai da ni za a yi sallarta da ni za a yi mata duk abin da ya kamata a mata a je abin da ya tare da haka sai manzo Allah ya tafi kabarin ta ya je mata sallah tana kabarin ta shi kadai sallallahu alaihi wasallam a wata riwaya ya je shi da waɗanda ba su yi sallah ba suka yi mata sallah tana cikin kabarin ta Bukhari da Muslim suka rawaito hadisi a riwayar Ibn Khuzaimah yake aikin da take yi taltaqitu al-qiraqa tana bin tsummokarai da ledoji a cikin masallaci tana da daukewa shine aikin sa sannan wal idan da tsinke ko waɗansu karare ko karmami da aka jefa cikin masallaci ko waɗansu ledoji da yayi shi ne aikin ta kullum su zo ta haka ta samu wannan falalar wanda har manzo Allah bai yi cikin kabarinta bayan an binne sai je mata sallah a can wurin ma'ana ya tsaya kan kabarin sai mata sallah idan kuma an gina masallatai abu ta ga tsarin da ya dace da shari'ar musulunci dole a raya masallaci da sallar jami'i tunda sallar jami'i tana da fifiko akan sallar mutum daya da daraja ta 27 sannan zikirin Allah da tasbihi da hailada
da hamdala da kabarbari a cikin masallaci gurgurai da sunnan manzon Allah ta koyar sannan karanta alqur'ani mai girma domin karatun alqur'ani yana cikin zikiri ko ma a shi ne mafificin zikiri Allah ya ce inna ma umirtu an a'budu rabb hadhihi al-baldati alladhi harramaha wa lahu kullu shay'in wa umirtu an akuna min al-muslimin wa an atlu al-qur'an manzo Allah ya shelanta wa mutane tunda Allah ya masa wahayi ya ce da su kullu shay'in wa umirtu an akuna min al-muslimin wa an atlu al-qur'an manzo Allah ya shelanta wa mutane tunda Allah ya masa wahayi ya ce da su an umarce ni ne in bauta wa ubangijin wannan dare wanda ya mayar da gari ya zanto hurumi mai daraja shine mai mallakar komai an umarce ne in zama cikin musulmai an umarce ne in ta karanta alqur'ani in ya zanto manzon Allah kansa an masa umarni da karatun alqur'ani to wanda ba shi ba shi ya fi cancanta wannan umarni ya shafa kai tsaye saboda abin da ke cikin karatun alqur'ani din na falala da haka ana rayar da masallaci da karatun alqur'ani sannan ana rayar da masallaci da darasi na ilimi darasi na kowa da kowa wanda ya shafi dukkan jama'a darasi na ke bantattun mutane wanda ya shafi zarata masu ido cikin ɗaliban ilimi wanda suke buƙatar ilimi mai zurfi da za a ɗora musu wanda ya sha bamban da ake faɗawa ga garin mutane na yau da gobe duk wannan daga cikin abin da ake rayar da masallaci da shi da wannan ne ilimi zai yadu da wannan ne jahilci zai kau da wannan ne wayewa za ta tabbata a cikin al'ummar musulmi manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin bukhari da muslim dukkan wanda ya samu ko zuwa masallaci ko ya je masallaci da yamma domin daya daga waɗancan al'amura ya yi sammako da safe ko ya sammako da yamma ya je da yamma da wuri ko ya je da safe da wuri masallaci manzo Allah ya a'adda Allahu lahu nuzulan min aljanna Allah zai masa talibin wata gara a cikin aljanna kullama gaba waraha duk lokacin da ya je da safe da kuma duk lokacin da ya je da yamma ya je da safe yamma dan halartar jami'i haka da yamma dan halartar jami'i ya je da safe dan jin darasi ko da yamma dan jin darasi ya je da safe dan zikiri da karatun alqur'ani da halala da wani abin da zai yi a cikin masallacin ibada yayin da duk mutum yayi wannan za a yi masa sanadin gara a cikin aljanna zuwan safe gararsa daban zuwan yamma gararsa daban a yau gararsa daban gobe da jibi kuma gararsa daban haka falalar take da dukkan mutumin da yake rayuwa masallaci to kun ga wannan na nuna mana raya masallaci da ibadoji da yawan karance a cikin sa kuma wannan sai ya nuna mana muhimmancin masallaci dan haka da yake nan na kawo dukkan abin da na kawo dan in nuna mana cewa tunanin gina masallaci ko inganta na da faɗaɗa shi da gyara shi wannan tunani ne mai kyau kuma dukkan al'ummar musulmi suna goyon bayan shi 100%. dukkan mu muna goyon bayan gyara masallaci gina shi faɗaɗa shi in yayi kaɗan raya su ibada 100%. saboda abin da ya riga ya gabata na dalilai da na koro mana amma ya kamata mu san cewa gina masallaci din da raya su ibada aiki ne na musulmi ba aiki ne na kafirai ba bai dace ba musulmai su miƙa wuya ko kokon bara ga wani kafiri din zo gina musu masallaci bai dace ba su kaskanta a gaban wani kafirin da ba musulmi ba ko mun matsayinsa ko mun dukiyarsa wai kawai din zo gina musu masallaci da haka bai dace ba yankunan da jama'atul musulmin islam take kuma ta fara kelatawa na a zo a yi dangane dan a tare dukiya a gyara masallacin Abuja abu ne mai kyau amma neman wani kafiri ya zama shine shugaban taron wannan ya fitar da addinin musulunci ya sabawa ayoyin alqur'ani ya saba hadisan manzon Allah a zahiri kuma ya sabawa ayyukan sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina a sauran ayyukan su suna neman taimako da agaji ne a wajen ɗaiɗaikun musulmi manzon Allah ya san akwai Yahudawa a Madina da ya gina masallacin sa bai ce su kawo agaji ba sai dai su sahabbai suke da haka abin da ya kamata al'ummar musulmi su kenan jama'atul musulmin islam su kira mu al'ummar musulmi amma su cire wani arni in shi dan karan kansa ya aiko da kuɗi ba wanda ya je roke shi ba wanda ya je ya faɗi masa sujuda ko ruku'i ko ya kaskantar da kansa a wajensa wannan wani abu ne daban amma a je a nemo shi a shugabantar da shi akan musulmi wannan ba bai dace ba wannan kaskanci ne ake kokarin a jawo al'ummar musulmi wanda bai dace ba kuma na ce bai dace ba saboda dalilai kamar haka dalili na farko al'ummar musulmi da kansu za su iya gina masallacin Abuja in ma biyu ake so in uku ake so in hudu ko biyar ga hanyoyi kamar haka hanyoyi na farko a arewa kadai idan ka dauki arewa muna da jihohin da cikin jihohi 19 jihohi 15 daga cikin su dukkan su jihohi ne na musulunci ko kace suna da rinjayen musulunci ko kace gwamnonin su gaba ɗaya musulmi ne jihohi 15 a cikin jihohi 19 domin waɗanda ba na musulmi ba jihar Plateau jihar Benue jihar Adamawa jihar Taraba amma su ma al'ummar musulman cikin su musulmi suna da yawa musamman Taraba
da Adamawa musulmi sun fi Kirista yawa amma dai saboda rauni irin nasu wani abu ya faru wanda Allah ke shugabancin su to ka dauki wannan 15 din kadai kowace jiha ɗaya ta bada miliyan 10 cikin nata idan aka hada miliyan 150 fa kenan to ballantana ta je ta ɗauko jihar Lagos ta je ta ɗauko jihar Oyo dukkan waɗannan suna da rinjayen musulmi idan ka haɗa miliyan 170 kenan ma'ana in miliyan 10 kawai za ta yi wanda miliyan 10 a aljihun kowace gwamnatin jiha ba komai bane miliyan 10 a yadda Najeriya jihar da tafi kowace talauci ko kasan ta fi kowace zama na kasa ba komai bane dan fadin ta bada miliyan 10 to ballantana ya kace ba su bada miliyan 20 ma'ana nan take kana da sama da miliyan 320 ko 340 miliyan 340 ko me ba za ta gina ba dan dai gyara masallacin Abuja kawai ne ba za ta yi ba kaga ba sai an bukaci wani arnin a ce zo ba da gudunmawa ba sannan idan ka dauki masarauta a ce kowane sarki ya bada kasansa ya kira attajirin cikin su bada nasu kasan gwamnatocin jihohi sun yi miliyan 10 kowace masarauta ka ce dukkan wata masarauta kawai ta musulunci wadda take ta musulmi ce sarkin ta musulmi ne ya karɓi tuta Sheikh Usman dan Fodiyo kowace masarauta kawai ta bada miliyan 5 ko kowace masarauta ta bada miliyan 2 me zai gagare su ba abin da zai gagare su akwai sarkin da zai bada miliyan 5 bai san ma ya bada komai a cikin dukiyarsa ba duk an san su an san akawun din kowa ko a gida ko a waje wallahi tallahi akwai sarkin da zai iya bada miliyan 50 wannan bai bayar da kashi 1 cikin 10 na abin da Allah ya ba shi miliyan 50 cikin sarakunan to me sai sun ga ubatun su arne su fito da kuɗin da ke cikin su bayar ba sa bukatar aljanna ba sa son rahmar ubangiji ba sa son su shiga cikin ceton manzon Allah ba sa so su tashi karkashin tutar manzon Allah sai sun bayar sai sun roki kuɗi a wajen ubatun su sun bayar da kai boli ya hau sannan kuma a ce attajirai su bayar sannan ɗaiɗaikun musulmi ku yi tsari ɗaiɗaikun musulmi su bayar mana muna da musulmi mafi ƙaranci musulmi a Najeriya ka ce miliyan 70 wanda na tabbatar sun ba ta yawa to cikin miliyan 70 din nan kowa ya ba da naira ɗaya ma na tana da naira miliyan 70 naira ɗaya fa kawai to ballanta na ce kowa ya ba da miliyan 10 ma na tana da miliyan 70 har sau 10 in kowa naira 10 kadai ya bayar a cikin musulmin Najeriya za ka iya haɗa kuɗin da ba ka buƙatar Obasanjo zai bayar da wani to wannan shine dalilin mu idan kuna ganin cewa a mutane ba za su bayar ba to wannan rashin gaskiyar da ke cikin gudanarwa ne zai hana mutane su bayar dan mutane suna da tarihin cewa tsakanin mulkin General Babangida da mulkin General Abata Allah ya kansa da gafara a tsakanin mulkin waɗannan mutanen kadai an samu fili da aka danka a hannun jama'atin nasarar Islam ɗaya a cikin Abuja ya kai fili 60 a yanzu babu 30 a hannunsu duk sun sayar me suke da kuɗin asibitin musulunci ajin koyar da yake jahilci wani babba guje suka musulantar da kuɗin ina a kuɗin saboda haka in ma kuna ganin mutane ba za su bayar ba ya danganci rashin gaskiyar waɗanda suka wuce gaba ne ake gani filayen da aka bar su kuma ba a gina ba suna nan ba fili ɗaya da za ka ce gashi yau an gina shi tun da aka bayar da sannan filaye duk filin da ake bayarwa tsakanin musulmi da kirista ake bayar da shi sai dai ko wani lokacin in musulmi ne ya ba musulmi kaso mai yawa in kirista ne ba kirista kaso mai yawa amma sai ya biya musulmi ko mun kaɗantansa ta akwai ma lokacin da wani minista ya wuce na Abuja duk lokacin da zai bayar da fili da kirista sai ya kirawo musulmi sai ya fara basa sanin ya ba kirista da kun je kuna protest sai nuna muku ce ai ba sai musulmi na fara ba amma da ya ba musulman sai ya kirawo kan sai ya ce ku je ku samu na ba wani idan kuka ji za su sayar muku amma babu musulmin da ke iya sayan sai da aka ba kirista amma duk wanda aka ba musulmi kirista da iya saya to ku ke rashin gaskiya ku ke rashin mutunci ku ke da kuɗi sau nawa ne skandal din da aka samu na janar Babangida taimakon da ya bayar na ajiyar jama'a ta nasarar Islam me yasa ba a gina ba har kwata ta dake Kaduna tun yanzu ake gina da yanke kuɗin a ina suka makale an karɓa lokacin Babangida an karɓa lokacin Abacha an yi kaza to kuma sai ku sai kuna cewa wai mutane ba za su bayar bane da haka an shugabantar da Obasanjo dan ya dauka daga aljihun wani sai bayar ma'ana ko nawa za a bayar in dai ku ne akai ko ba ku gyara zuciyar ko ba za ku iya gyara ba za ku iya gina ba da haka wannan shine tunaninmu ku bi ɗaya daga cikin hanyoyin nan gwamnatocin jihohi masarautu ɗaiɗaikun masu kuɗi dukkan musulmi ɗaiɗai wannan kaɗai ya isa ya sa kar mu nema a wajen wancan arna sannan abu na biyu Allah ya faɗa mana cikin alqur'ani ma kana lil mushrikeena an ya'muru masajid Allah shahidina ala anfusihim bil kufr bai dace ba ga mushrikai bai dace ba ga arna maguzawa an ya'muru masajid Allah su ce za su rayar da masallatan Allah
Jamal ibn al-Qasim yace ai ma sahha wa mastaqama bai inganta ba baya kan sulba ta daidai a ce arne ne zai rayar da masallaci zai gina masallaci zai assasa masallaci bai dace ba da nassin alqur'ani aya a cikin suratul tauba shahidina ala anfusihim bil kufr bayan suna shaidarwa kan su cewa su arna ne bai dace su haka ulaika hadbat amaluhum wa bin nar hum khalidun wadannan ayyukan su ya riga ya rushe suna cikin wuta za su dawwama إنما يأمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله. da haka malamai suka ce idan arna ya zo ce zai gina masallaci a bashi dama ko kar a bashi suka maganganu guda biyu waɗansu malamai suka ce bai halatta a bashi ba saboda wannan aya da na karanta cikin suratul tauba ita ce hujja kuma wannan shine ra'ayin da dama daga cikin malaman tafsiri kamar Imam al-Wahidi da Abul Faraj ibn al-Dawdi da Al-Qadi Abu Ya'la da Al-Kiya al-Harrafi da sauransu cikin malamai masu dubbun yawa wadanda suka ce in ya kawo kansu ya ce gashi ba dai masa aka ba a iya karba wannan ra'ayi ne na wadansu daga cikin mabiya mazhabin Imam Ahmad dan Hanbal da kuma Imam Al-Bukhari daga cikin in Shafi'iyya a takaice dai ginin masallaci da raya ta aiki na musulmi ba aiki ne na arna ba wannan shine dalili na biyu dalili na uku a ce wai yanzu shugaban kasa ya dauki wadansu kuɗi ya bayar dan ajiyar masallacin Abuja wallahi tallahi ba ma shakkar cewa yaudara ce yayi hakan dan ya lullube illar da ya mana wajen wakilan da ya zaba dan tsara alƙiblar Najeriya a siyasa wannan national conference da ake abin nan ya san muna cikin damuwa yanzu a shirye yake ba da miliyan 100 miliyan 200 don yake a gyara masallacin Abuja saboda yana tabbata in ya faɗa haka to zai yaudari waɗansu a ce ai ya kyauta shikenan a manta kuma su zo constitution su cire shari'a su yi dukkan zaluncin da za su yi da zaluntar mu al'ummar musulmi wajen raba arzikin Najeriya da makomarta idan ya so duk wannan an sayi ba kan miliyan 200 da zai bayar don ginin masallaci miliyan 200 da ya san cewa kuma akwai waɗanda za su yi kwance-kwance su ɗauke ta shi kenan wato kaga an bayar da kuɗin a banza ba a gina masallacin ba kuma an cuce mu mun ma daina yin magana game da makomar mu din gaba ɗaya an mantar da mu wannan yaudara ce ya kamata duk mai hankali ya riga ya gane wannan ba bukatar dogon shiri kowa ya riga ya san idan zai ba mu miliyan 100 to ko shakka babu zai ba san miliyan 200 idan zai ba mu 200 zai ba su 400 wannan ka'idar ba ta da babu yanda za a yi ba mu daidai wa daidai babu ko ya bayar da kaza don gina masallaci to zai bayar da ninkin wannan da gina coci na masallacin a kasa gina masallacin na cocin kuma a gina coci babu iyaka a Abuja shine abin da zai faru wannan shine hujjar mun cewa ba mu da wannan ba mun riga mun san makirki ne na Obasanjo da kuma yaudara da za a yi wa wadansu daga cikin wadanda ba su gane wani abin da yake maka kai shi ma kusa da wannan zai ga nan da gani a wata jarida hoton sarkin musulmi da jakadan kasar Isra'ila wai Isra'ila ta biyo jama'atul nasarar Islam kyautar da tafai za a sa a library da musulunci kuma ana buga a jarida to abinda ba mu sani ba shine wani irin littattafai ne na addini ne na tafsiri ne na tauhidi ne na fiqh ne tarihin Sheikh Usman dan Fodo ne tarihin Abdullahi na Gondo ne kuma sani ba amma kawai abin da suka tabbata akan su littattafai ne waɗanda suka zo daga Isra'ila abin da zamu iya rantsuwa akan ka littattafai ne wanda suka zo daga hannun Yahudu kuma abu na gaba da muke tabbas akan shi kuma zamu iya rantsuwa akan ka wallahi tallahi Yahudu ba sa san mu da alkhairi ko mun kankantar sa wannan da nasin aya cikin suratul Maida la tajidanna ashadda an-nas adawatan lil ladina amanu al-yahud wal ladina ashraku zaka isa cewa mafi tsananin mutane ba masu tsanani ba mafiya tsananin mutane adawa ga mummunai su ne Yahudawa su suka fi kowa adawa ga musulmai su suka fi kowa kin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su suka fi kowa kin Qur'ani su suka fi kowa kin musulmi wannan shine tabbacin da muke da shi ba mu da wani tunani na cewa wai Yahudu sa iya kawo wani abin da zama alkhairi ko ga jama'atul nasarar Islam ko ga daular Usmaniyya ko ga sarkin musulmi ko ga sarkin Gondo ko dukkan ba ga wani wanda za a ce ya karba saboda haka duk waɗannan ababen ne da kaskancin musulmi wannan abu ne wanda bai dace ba idan ma mun faɗa kuna jin haushi billahi allazi la ilaha illa huwa inda malaman da suke kusa da ku suna faɗa muku ba sai mun faɗa ba kuma inda kuna kwatanta gaskiyar a gani a sarari ba ruwan mutum bukaci wannan amma za mu faɗi wannan dan mu ya zanto mun sauke nauyin mu a wajen Allah ta'ala ma'azratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun mu kai uzuri wajen ubangiji cewa mu dai mun yi namu kuma jama'a su zama shaida ya ubangiji mun isar ka zama shaida ya ubangiji mun isar ka zama shaida
ya ubangiji mai isar ka zama shaida Allahumma anzil islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin ya Allah ka rusa kafirai da kafirci ya Allah ka daukaki musulmai da musulunci ya Allah ka rusa kafirai da kafirci ya Allah ka daukaki musulmai da addinin musulunci ya Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon kauce mata ya ubangiji ka sa mu fi karfin zukatan mu ya ubangiji ka sa alkhairan mu ya rinjayi sharrin mu ya ubangiji ka faɗakar da mu kurakuran mu ka ba mu ikon jarawa ya ubangiji ka kyautata zukatan mu ka kyautata zukatan shugabannin mu ya ubangiji ka kimsa musu tsoron Allah ya ubangiji cire tsoron kowa da farjinin kowa a cikin zukatan su sai naka ya ubangiji cire soyayyar kowa da kaunar kowa a cikin zukatan su sai soyayyar ka sai soyayyar manzanka sai soyayyar al'ummar musulmi da suke wasu shugabanci ya ubangiji ka ba su ikon kyautata halayen su kafin su mutu ya ubangiji ka ba su ikon kyautata kurakuran su kafin su mutu ya ubangiji ka kama hannayen mu da nasu ka dora mu akan tabarci mu da dace ya Allah ka kashe mu muna masu bin tabarcin manzanka da kadanka mataikin mu shine shugaban mu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa qumu ila